in yayu Allah dina. Salamu alaikum malima. Kai da daga sallah kawai an zinta kuɗi kawai ya koma kai fiska ka tafi. In kai sallar nan. Malima. Bare yi wallahi. Ya daga ta kuɗi kawai ana idan sallah ya kawai. Malima. Uban waye? Uban waye ban gane uban waye bane ka fito ka kowaye mana. A fito malima ba za ta sabu wallahi. Uban waye ke buga min gida? Ban gane uban waye ke buga ma gida malima. Fito mana. Fito in yi me a fito in yi me? Maganan kuɗin nan ne da aka tsinta din nan. Ina kai magana ku dole. Maganan kuɗin nan. Maliman. Ni fa 2 ice ne da kuɗin nan fa 2 ice maliman. Don kai 2 ice kai ka ga na tsinta kuɗi da wai ina ka da ci kuɗin ma tukunna. Da aka yi sallah azhar. To kai na ga yanzu abun naka yana so ya zama kai maliman. Wallahi da iska ne ya. In ka kalle yake kai na wuta zaka gani. Da iska. Kai kaga. Dan rainin wayo kuna bacewa da addini kaza kuna wani suruta daga magana sai duka gudu daga magana sai ba za mu cucin wafi ko kuma na buga kudi na Allah ya sa kuma ban yafe ba tsiyaci